Mutane da yawa suna caccakar jaruman na kannywood ne a ɓangaren kwalliya da kuma yadda ake ganin cuɗanyarsu maza da mata bai dace ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu bibiyar channel ɗin farin wata 24 da fatan kuna lafiya. Idan wannan shine farkon zuwan ka karka manta danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Wannan yadda take kasancewa kenan nan yadda ake yi wa matan kannywood kwalliya ne. Hakan ya sa mutane da yawa suna sukar wannan yanayin kwalliya da kuma sauran ma'amaloli da maza suke yi da matan a kannywood. Wasu suna ganin ya kamata a ce mata ne suke yi wa mata kwalliya, sannan kuma maza su dinga yi wa maza 'yan uwansu kwalliya. Idan ma fa ya kama dole sai an yi wa mutum kwalliyar. Hakan dai wannan shine sana'ar wasu daga cikin ma'aikata na masana'antar ta kannywood. Sannan kuma wannan abun an dade ana yin shi ba kuma aibu bane. Amma mutane da yawa suna sukar jaruman da kannywood, ko kuma a ce hakan yasa ake yawan zagin su, har ma ake kiransu da wai ɓata tarbiyya suke. Shin kun yarda ɓata tarbiyya suke, ko kuma kun yarda maza su ci gaba da yi wa mata kwalliya a masana'antar ta kannywood, ko kuma kuna ganin hakan kuskure ne bai dace ba? Yan uwa kar ku manta za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku, sannan za ku iya tafka muhawara akan bidiyon da muke kawowa. An daɗe dai ana tafka muhawara ko kuma ana zagin jaruman da kannywood, kasancewar za ka ga maza ne suke yin kwalliya. Sannan kuma idan kun duba su fa waɗannan mazan sana'ar su ne wannan kwalliya, ba wai ana yin kwalliyar ne da nufin iskanci ba. Amma dai za ku iya faɗa mana naku ra'ayoyin. Mun gode, ku huta lafiya, sai mun ji daga gare ku.